da gimbiya Fatima yar khair anbiya abin yake kullum annabi take babu canji haka abin yake ina ma za ki kula mu shamsiya wata shigar ce sai da yan gida musamman a taimakon gida kowa ne haji shaida da kuna waye amintacciya Fatima yar khair anbiya da Fatima zakariya ya mukarrama karbe ni so ne ni'ima annabi na baiwar ni gaba daya sai da ka sai tacciya mai kyau da gimbiya Fatima yar khair anbiya wani sai dole amma da jaje abdali akila kin cika da hankali akan babu irin ki guda saka yaya asali gaba yake kwatini ko kyan waye yake komai na jike da ban yake yayin ki taro da wani duniya